yawa iya ruwa fit da kai rashin wayewa sai dan ƙauye. Yau shi a gari? A wallahi yanzu yau. Yanzu nan? Yanzu nan da shigo. A sannu da zuwa. Sannu ya fito. Wallahi lafiya. Ya kuma al'amura. Alhamdulillah. Kasuwa kuma. Kasuwa kuma. To mala Allah. Sai godiya. Wallahi mun dawo wallahi yau. A to sannu da zuwa. Yau sannu. Za mu shiga kuma gida yanzu za mu je za mu dan watsa ruwa. Duba da yanayin sako mu kenan yanzu. Za mu je mu shiga mu dan watsa ruwa. Nan zan same ka. A to sai ka fito. Nan da ka samu damuwa. Sai ka fito. Sai na shigo. Sai na fito. Ikon Allah. Kai ka ga bawon Allah nan? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Idi manyan gari. Ai da an ganka an ga labari. Ni na san akwai abin da ke tafa da kai wallahi. Wallahi kwadan hajiya. Kai ayyaci. Wallahi ka san mutumin ba ya dawo. Ya dawo. Ka san fa bana son maganar wasa. Kai ka san bayan ka maka maganar wasa ba wannan lamarin. To shikenan Idi, na gode. Na gode. Ba za ka ban. Kai da ka san kai tsakaina da kai amana. To shikenan. Haka da mu zamu ra. To shikenan dai sai an jima. Hello? Ya kana ina ne? Ka jira ni dan Allah ka jira ni yawa yanzu nan zan zo. Bari rufe shagon yanzu yawa. Rosia, ya garin nawa? An tattara ne mana. To ba dole in neme ka ba. Na samu labarin an ce mun dan Asabe ya dawo. Yanzu ka san me nake so da kai? A ci ka fara. Ina son ka bani shawara me ya kamata a yi. Gaskiya ne shi sa nake yin ka wallahi Allah kai. Kai ne bai wallahi. Sai to ka bari. Dan wala da kai wallahi shi na ci. Na gode. Sai ka ji. A normal ne. Wai ba wata harka a ƙasa ne? Kai Allah oga ba wata harka. Kai kwana biyu ne gaba ɗaya oga sai a hankali. Matsalar kajin ne ma duk mun gama kame su. Wallahi domin ƙarar su da ragunan da awakan gaba ɗaya ba komai. Amma na ƙasar rafi a wani lambu fa. Lambun nan ko Kuma ciki ke da kaya. Na kusa da gidan gonan nan. Ya kamata akwai tafiya ke da Shige shi da dare. Oga. Kai nan fa kai. Zo nan kama mana shi. Zo nan. Ba za ka zo ba? Tage ne shi. Dan Allah dan annabi ne muku. Dan Allah mai ne muku ni dan Allah. Dan Allah mai ne muku. Dan Allah mai ne muku. Dan Allah dan annabi ya kuri mai ne muku dan Allah dan annabi. Dan Allah mai ne muku. Dan Allah mai ne muku. Ware. Za ka wani. Mara kuya ka kaya mana da. Dai wannan ma dan rike ka. Wannan ba abin da zai mana ki. Nawa ne? Kai da ku dan bara ba ma. Da mana da kai mu tafi gaba ɗaya masu. Ku ban zama sai ku musu kai. Sai na ga Sadiya Haruna da nutsuwa za ta samu. Rayyada Sadiya
ɓadda ko nawa a kanki, kuma na ɓata da kowa a kanki. Na baba ni ne masoyinki, a yanzu ba abin da ya wuce ganki, domin ki kula ni ki bani maki. Nutsuwa ta yi ƙaura a kuna, duk akan ki Sadiya Haruna. Da na hanga na duba na auna, ita ce kwanciyar hankalina, Sayyada Sadiya Haruna. Da na ganki zana rabu da kuna, dan ce ya riga da ya kare, akan kina riga da na zane. Sai na ga Sadiya Haruna, Sayyada Sadiya Haruna. Assalamu alaikum. Na mai cajin nan. Ai mai gida. Mai gida cajin da na kawo wa ina mai cajin nan. Bayan nan ya haka yi. Yawwa. Ya kamata a ce ina caji na yi. Kuma mai gida kana ganin sai fama nake da inji kana takura min ina cajin ka. Ba mai kamata a ce ka yi min haka. Kwana nawa da kawo ma cajin nan. Mai ya kwana nawa to yanzu so kake ni in gaba cajin kuɗin mata. A babu yasu za a yi. Ya za ka zama inji. Babu yasu za ka zama inji. Ai ba. Ka saka shi sai da tashe shi. To shi kenan ba. Ba ni yan tashe shi ba. Kai ne ya kamata ka tashe shi. Ba zan tashe shi ba. Ka sha a gaban ka. To shi kenan duk hukuncin da ya kamata mu za mu ba da hukuncin da ya kamata. Kai ga abin da ya kenan ga mun gora yi wa abin da ya kamata. Da Allah da kai ka zo fara kamun caji da Allah. In kai ka zo caji sai ka takura. To yi ko na ka ba caji ko dole sai an bani caji na. To ba zan ba. Wallahi sai an yi. Yaya. Wallahi sai an yi sai an tare injin an bani caji. An ta muka takura ta caji na. A tare injin Allah ka ga gida ka bukurin nan. Ina kira bukurin nan. Sai da abin da za a yi. A tashi injin nan a samu mata caji na. A tashi injin a samu mata caji na injin nan. Yan kai wasa kuma wallahi tun da zan je to da yara na wallahi. Duk wanda zaka kira wallahi tun da zan je to da yara na. Ana sha ka bai shago da kai wurin shi. Shikenan. Duk wanda zaka kira haka bara haka na fara haka na fara. Shikenan barin da yara. Bara ne da yara. Za su zo. Kayan mutum da sama kawai ya ta takura wani ya ta ma ga ya takura wa mutane. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka da ya gida. Allah ya sa na sani. Wai wata baiwa Allah ne ke nema wai Sayyada. Sayyada. Sayyadawa. Sayyada. Yawa Sayyada Sadiya Haruna. So, ban Allah ce Sayyada wace ce Sadiya? Wallahi wata masoyiya annabi ce wallahi kawai Allah ya rura mun santa. Bayan ka santa? Wallahi a ƙauyen mu na santa a da'awa irin mai tabawa dan yatsa kan. Awami ya Allah. Mai dan taba dan yatsa. Kai to kenan. Yawa, me dai taba dan yatsa. Ban Allah gaskiya ni ban santa ba. Sai ina gaba ka ganta. Gace me? Na ce ban santa ba ka shige ka bar gurin nan da Allah sai ma ka bata mun rai da Allah. Amma kuma ai Ka shige ka tafi. Ba ka bar gurin nan ba. Ba ka je ba da Allah bar gurin nan. Allah ya baka. Abin mutum ba kawai an daina samun irin wannan gida da abin mu rashin hankali ka ga wata waya ka ce ka zo neman ta.
Wa alaikum assalam. Bismillah. Hoto ne? To gaskiya ni ba dai hoto na zo a yi mun ba. Ba hoto ka zo a ma ba. La malam taimako da su ne ma. Da Allah malam na ce ka fita nan ba wajen wai zuwa bara bane ba. Ka zo duk ka dauko wani rana ka zo kana damun mutane. Da Allah malam mu je za ka zo ka jawo mana customer. A'a kun zo yi maka wadan Allah. Kada ka je waje ne. Aikin banza aikin wofi. Kai jarmai, dama ku mata ne, ashe mata kuke bi kuna zalunta? Ko mai gari yana so ko baya so, dole a bani sarautar sarkin daji. Wannan shi ake kira da faɗi baraki. An gaya masa sarauta ta malalaci ce ɗan daudi irinsa, to sarautar sarkin dawa sai wanda ya amsa sunansa jarumi. Duniya ta faɗe shi. Ni nake ja a ja saki a faɗi ɗan durin ba. Haba da Allah. Kana suna? Tabbas ina son ki ne. Kana suna? Don Allah mu gudu mu bangar ni. Kai ne jarmai? Ba a shiga da wajen ƙarya don haka ga ina shirya ta da magunguna iri-iri domin na tsuma ka da magani kuma maganin ya aiki a jikinka. Barde, ni sarkin dawa ne na garin, kai ka sani. Na sarkin daji. Mahaifina sarkin dawa ne, sannan wanda ya haifi mahaifina wato kakana shi ma sarkin dawan garin. Kuma ina tabbatar ma ba a taɓa yin wani sarkin dawa a garin nan wanda ba ɗan gidan nan ba. Gaskiya Barde, na zo na faɗa maka ne, na faɗa taukan soyayya. Saboda a duk ƙauyen nan namu babu wani namiji da nake so. Ina so ki sani, ni mafarauci ne, kwarai ba ruwana da soyayya. Ina so ki sani, Allah saba miki. Melody! Ai goga, so nake ka ban dama don in ciro maka kansa. Domin ya tabbatar duk wanda ya karo da kai sai ya faɗi. Haba abokina, wai ya jiya gani gaka ga Barde a gabanmu, ka bari mu sha jininsa labarinsa ya ƙare, ka hana mu, ka ƙyale shi ya wuce, muna kallon shi yana kallon mu. Kai dai bari abokina, ba na so in yi faɗa babu dalili, amma ka bari da sannu wani abin zai haɗa. Na rantse da rabbul ka'abati, ni zan take kan Barde sare ba kai. Na rantse da sarkin da yake kusa mun numfashi, inda ya ka sare mai kai a gabana
wallahi sai na kama kansa na daga sama na sha jininsa. Kuma za ka yi nadama. billahi allazi la ilaha illa huwa akan Jamila sai na kashe sai na sha jinin sa wallahi bi mu kale. Jamila karki da ba haka tsakanina da ke. Wannan ciwon da na ji ta sanadi yake ko a jikina. Kace ka bari ta zama sanadinka? To bari in gaya maka idan ka bari ta zama sanadinka ni kuma ni ne sanadinta wallahi. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sanadi labari ne wanda ya zo muku da abubuwa masu rikitarwa, tashin abin al'ajabi da tashin hankali gami da ban tausayi. Rayuwar wani attajiri ya tsunduma cikin tasgaro a inda ya sanya iyalansa cikin wani mugun yanayi. Wannan kullun da aka faɗa mai wuyar warwarewa, kai allura ta tono garma. Ku biyo mu domin ganin ya za a kaya a cikin fim ɗinmu mai dogon zango mai suna Sanadi. Nabila na sako. Congratulations. Producer Abdul Kuntau. External producer Ahmad Idris Nakan. Ina tausayin ka. Na san yadda so yake, kuma na san yadda kake ji a game da ni. Story and screenplay and assistant director by Ishak B. Ali Ethiopia. Ki kula da kanki banda kawaye marasa mutunci. Director Musa Social. Sanadi kan rayuwa na faɗaɗi.